ba ni da lokacin da zan tsaya wajen ki. Ni kake gaya wacce zaka aura? Budurwa zan aura kwanan nan. Shine magana. Duk ko? Ku fito mun da waya ka ko wallahi tun kafin rai ba. Yaya. Wala mun muna nan ba mu tashi ba fa. Wallahi a fa fito mun da waya ka fa. Ki je can ki je nan wurin. Ki je ki gwamutsu da waɗannan ƴan mata duk ba ma tarbiyya gare su ba. Haka duk a tare a lalace ina amfani irin wannan ni ba na son irin wannan. Kawai na ne ba su da tarbiyya kana nufin ni ban da tarbiyya kenan? wallahi in gaya maka tsohon nan fayo matsiya yake ji dan naga alamar ya biya murtike ba shi da niyyar motsawa. Ka yi haƙuri yanzu ka san me zan kira Nasir ƙanina zan ba shi kuɗi zai samu a cikin account in ya so ni idan na fito sai mu haɗu. To shikenan baby na bye. Ce maka akai ba mi sallah ba ka zo kake biki sallah ba ina kike sallah in ji waye ce ki sallah menene ne me yake faruwa biki sallah ba kai buzu me ka shigo min haraba hadan cikin falo na sagarar diso dungus alaji sagarar diso dungus kai alaji ba su sallah ba shine na ce su tashi su yi sallah ba su yi sallah ba ba su yi sallah ba ne kai muke yi wa ina ruwan kai sallar mu dama ba sa sallah yaran nawa ne alaji na yi mafarki kabari ya cika maza da yawa ciki alaji ya kama da wuta bol mazan gida sun kone gaba daya ba su sallah alaji shine na ce ni ba zan ce mana alaji ya rike mu amana yaran ka ba zan bari su ci wuta ba na ce su tashi su yi sallah kan da su ci wuta. Wai ku dama ba ku sallah ba ne? Mu wallahi baba tun karfe 3 muka yi sallah. Ƙarya. Baba kai man magana fa mutumin nan yana samu nema ya samu makami. Zo ka tafi nagode. Alhaji ka masa aure kurum. Aure kuma? An sa aure Alhaji. Suwa? Wannan kafta da su Alhaji. To ai mu wannan ba al'adar mu bace ba. Ni ba al'adar mu nan mu waɗannan su yi karatu su san yadda duniya take shine magana. Ku can wajen ku haka kuke ku shi ke na sai ku yi yaro aure? Alhaji dan haifi yaro mu a wajen mu. Zai ce raya. Allah sai ya samu gadi a Kano. Gadi a Kano. Zo je ka da Allah. Je ka zan masu magana. To Alhaji. Sai. Hada maka sudu. Duk za mu yi alwala yanzu ni ma masallaci. To Alhaji. Ka tashi kai sallah kai. Zo ka mutu ka tafi je. To Alhaji. Hajiya ta yi sallah Alhaji. Hurumin ka ne nan wurin kuma? To Alhaji. Ina roka da sallah hajiya. Ga dakin babban yaya mai sigari ka tashi kai sallah na anya ba shaye ko ba wato dan shayin nan da suke sha ni fa ina tuni fa zan fara shi ba dafa shayi na kwaye suke zama wallahi sai yake narka shi sai ya ce da ni so ka sha shayi sun ce a'a to ku kiyaye kuma mu ku je
ka damu mana, na gaya maka ina jin ka. Ka san me haba bibi na, ka bari komai zai daidaita yadda kake so. Ni inda ni ce baka da kes da ni. Salamu alaikum, ku shigo. Hold on, bari zan kira. Ku zauna. Ku zauna. Ku zauna. Alhajin yana nan ya tashi zai sauko. Yana sama zai sauko. Ban gane ku ba. Gaskiya ba lalle da muke san mu ba. Mun zo neman Alhaji ne. Su waye ku? Ya kuma san da zuwan ku? Tsaya anyway, ba sai na sani ba. Tunda wannan fitsararriya naga ta shigo da ku kai tsaye. Kuma in maula ne sai a fara min bayani. Za a shigo min gida ba tare da an sanar da ni ba, ita kuma za mu gauraya. Yanzu Alhaji bacci yake yi. Yana da larurar da baya tashi sai lokacin da ya tashi da kansa ba a tashi shi daga bacci. Sai ku bari sai lokacin da ya tashi. In za ku iya jira, ku jira. In ba za ku iya jira ba, ga hanya. Ba matsala, za mu zauna mu jira shi. Ku shiga gaba da jiran sai san da matar gidan ce? Ha, ni kuwa na zan iya sani. Da muka zo tare da ke muka same ta. Kuma ba za ki gaya mata matsayin ma gidan ba? Me ya zafi? Haka kullum daga zuwan mu sai in cire ita gashi ya gaya mata da kansa. Amma umma gidan ko babba ne. Amila kenan. Wannan buzu na sama tafi ashe cikin gidan ma duk daya. Alaikum assalam. Alhaji bai sauko ba ne? Da fito ba yanzu amma wannan matar da muka bar samu anan ta ce yana bacci. Balki kenan ƙarya take yi idan shi biyu ta tashi ba ku san ƙarya wannan matar ba? Kuma ya za a yi masa ne? Ai maƙaryaciya ce ƙarya take yi. Bari in je in yi magana da shi na nan a sama ya tashi. Ina za mu san mu da muka zo baki ba sanin gida muka yi wa yaya? Ni fa Allah mutum. Kan Allah. ‘Yan zamani, ‘yan zamani, ‘yan zamani. Nace da zaman jiran ba gara ko buje cikin gari gidan abokina kafin ya daga bacci. Yaushe za mu yi wannan ka sassaɓa? Ka duba ka ga yadda muka sha fama da mai buzin nan. Gaskiya muka shigo. Gaskiya. Gara dai mu haƙura dai mu jira shi. Yawa. Lafiya kalau. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Lafiya kalau. Kuma shi na dan gidan ne? To ni na sani. Yana cewa gan shi haka na gan shi. Karatun ɗan kama. Na ci. Asama'u, a shirya kangare? Laji kenan, inda ra'ayi da rabu. Allah, a'a, kawo sani? Ikon Allah. Tare kuke? Barka da wuni. Lafiya. Ina gajiya. Ya damana? Kun zo lafiya? Ina kwana? Ina gajiya. Yaya hanya? Lafiya kalam. Ina kwana? Lafiya lau tare kuke? Ikon Allah. Kamila ce fa. Kamila? Kamila dai ta haka ko? Allahu akbar. Kai. Ka. Amma ko yau dai ni a duniyar nan ai babu wanda ya fi ni jin daɗi. Alhaji a shaka fito. Ga baki kuma na yi. Na gaisu. Ai tun da na ga wannan dattijan da wannan dattijuwar sai rurrufo kan wannan yar ni na san talla aka kawo maka.
talauci ya musu katutu sun ga gida mai gate esti ta yi kwanta sun kwaso ta za su kata to sai in ga yadda za a aure ta a cikin gida. Wace irin magana kike yi wannan? Wannan mata ta ce da na aura ita ta haifa mun, wannan ta ce jini na ce, wannan ni ne ubanta, ni na haife ta, wannan ta ce. Wannan yar sai dai can abola ta samu abu ta dakata kakki kuskure ki sheganta min ya a hirɗinki ki san abin da kike yi. Ba za ki zo gidana kina ɗaga min hannu ba ki saurara. Kai saurara, a gidana ba shege kin ji? Ta ce wannan. Me yasa ba sabon labarin da ba? Ka ji ka kana da wata ya waje? Me ke damu ki? Dole ne kenan sirri na sai na ga miki. Tabbas ya saki ruwa ka ta yanzu nan. Da Allah dakata dattijo. Dattijo ba ruwan ka da ni. Ina magana da mijina wa yasa bakin ka? Me ka wannan magana a gidana? Kawo kike ga wannan magana? Za ka same ni. Kawo sani. Yawa su alhaji. Mahaukata ne. Ka san an ce yaro ne ko dan giwa ne. To haka nake ta hakuri da ita. Ina duba yarintarta sai in rike girma na in tura mata kankanta. Kamila. Ya ke Kamila. Zo ki zauna wajen babanki. Zo. Kamila zauna. Ya saman kinan zauna. A sanan dai ka dawo gidansu. To umma. Kamila. Na abba. Ke daga ina ke kuma? Ai ni dama ai ina wajen baba buzu. Ni na shigo da su ai. Har na je na kira ka ma. Wannan ya uwa ce. Shiga da ita ciki. Ya sunanta? Za ta gaya maki. Kuma wani abun sha'awa duk a cikin yara na wannan din ta fi faraga ta fi son baki, ita dai tana son baki. Su kammala kuma ko sallama ba za a yi mun ba kuma? Umma a gaida gida. Muna miki barka da zuwa. Ina amsawa. Wannan gidan gida ne da ba gidan wasa ba. Sai kin tsaya da kafafuwanki kafin ki fahimci ya al'amarin yake. Ban fahimta ba. Ba za ki fahimce ni ba, amma za ki gane. Ko da yake sai mun ga da wacce kika zo, wani kala ce irin naki. Na ga halama kam. Wannan ma gidan ce? Oh, wannan? Ita ma gidan ce. Ita nake bi, sunanta Munira. Ina sauki. Gashi na ga tana lasin, bai kamata kuma fitina ta da surutai ba. Kin san shi addini yana buƙatar nutsuwa. Ku kyale ta idan ta ida sai na gaisa da ita. To. Da wannan kika zo ke kuma? Masha Allah. Hanyar jirgi daban ta mota daban. Nan ne ɗakin. Nan ne ɗakin mu. Yi abin da zai fushi, yi abin da ake so, abin da ba a so kuma sai mu gaisuwa. Na gode. Na ganta. Ka yarinya na akwai kyau. Wai! Hancinta ɗaya da baba wallahi, amma ni ka san me nake tunani? Anya ba dangin wajen baba bane na ƙauye? Ba dangin mu bane. Kana ganin kyakkyawar yarinya? A nitse ka ce yar ƙauye amma ka kware ta. To su yan a ƙauyen ba a samun irin su? Ai ban ce ba a samun irin su. To me kake so ka faɗa? Me kike wani kwala mana kira? Ba ku ga baki a falon baba ba? Baki? Mana. Mun riga ki ganin su. Na riga ku ganin su, ni na shigo. Mun riga ki ganin su. Ke! To lallacin ni ku tsaya, ba wannan bane ma damuwata. Wannan matar ta kwaso buyaginta. Wallahi tallahi Alhaji sai dai duk wacce za a yi. Dama tun da na ga matan nan ta dauko wani mayafi ta sako, wannan kuma kudin nota da hijabi na san mata aka kawo maka. To wallahi inda ina cikin gidan nan ba za a yi auren nan ba. Yace kai dalla da ka. Dakata na ce miki, wannan baki san ƴata bace da na haifa da ciki na? Wannan da kike gani ƴata ce ta ciki na, wannan kuma uwarta ce. Yarwa. Yan baba, har da wani daukan hoto yarinya na ku sha kunya ne, kanwan ku ce an ji kunya wallahi. Ki kara dai gaba. Wallahi an ji kunya ne. Ki kara gaba. Na mama Jos. Ka iya munafurci yarinya nan na wallahi al'alla ku ka san me abin da nake so da kai. Kai tsaya ni ban magana da nake. Ni ba zan koma ba yanzu. Dan zuciyata ta riga ta yi sam.
saboda a ce yarinya tun da nake daukan ta hoto har na fara kai nan da kake daukan hoto ka dauka cewa baban mu da ya musiba ta abin nan ne da san ta baban mu da fa aka ce ai musiba ta zo ni ban ma yadda baban mu da wallahi kai baban mu da ba ƙarya ne akwai aure a tsakani akwai dai aure a tsakani ni dai akwai aure a tsakani to na san mata aure a ƙarya kake na dai san mata aure maka san dai ba auren mace da haba da Allah dan annabi wai ke dan Allah dan annabi idan zaki karatun ki ba zaki kasa da murya ki ba ko kuma ki fita waje ki ni murya ki gaba ɗaya ma na tsane ta wallahi ki tashi ki je falo ki karatun ki kin ga baki matsa ma kowa ba baki takura mai ba wai ta ustaziya ya san duniyar da kika yi kafin aka kawo ki cikin gidan nan da Allah ki tashi Allah ba ku haƙuri ce gaskiya ya kamata a raba mana daki gaskiya dan kuma aikin alhaji ne ki tashi ki fita in ba za ki yi a hankali ba ki gaida su Na kwanan tuka. Lafiya, an tashi lafiya. Lafiya ne. Dan zauna? Bismillah man zauna. Tuka mala ina da magana. Ina ji. Na ce da kin shiga ɗaki dan yi karatun alkur'anin nan saboda nan falon ba za ki samu natsuwa ba. Ba kin ga yanzu anti Bintu na fita da sai a kabir duk za su takura miki da surutu ba za ki karatun ba da kyau. Haka ne. Muryata ne ta hana su Binta bacci. Shi yasa na gagara na fito je na ci gaba da karatun a nan falo. Abun mamaki wai karatu alkur'ani mai girma yake hana mutum bacci. Ikon Allah ai to kin ga abin da ba saba bane a gidan nan kin zo musu da sabon salo na karatu. Na ga ina takura miki. Na nan tafi. Ba haka ba ne, ba haka na ce maka ba. Abinda ka saurara da kyau. Buhun shinkafa 12 na ce a ɗauka. Kana ji na? A ɗauki guda 6 a kai gidan marayu, 2 a kai gidan sarkin guragu, 2 a kai gidan sarkin makafi, buhu 2 a kai sarkin gidan kutare. Yawwa to wannan shine sai ka dawo kuma sai mu dora akan wannan lissafin. Alhaji gurin ka nazo. Yawwa to ka gane kenan. Shi kenan to ba laifi. Bilki me yake faruwa? Alhaji na zo ne akan maganar yarinyar nan Kamila. Ka gaya min hakikanin gaskiya menene al'amuranta. Ka yi min shiru. Bilki. Wake do Allah zan tambaye ki wani abu. Me ya sanya a duk 'ya'ya da ke cikin gidan na gabaki ɗayansu babu wacce ta tsone maki ido sai Kamila? Su na san da zaman su, ita ko ba uwa ce ban san da zaman ta ba. Saboda haka dole ne in san abubuwa a kanta. Kuma ma ni abin da ma ya ƙara ma bani mamaki.
wannan tsohuwar mahaifiyata da ta zo sai da ƙara sassauƙe mayafi take tana wani ƙara jujjuyawa ka ƙara ganin ta wato kamar da ita har wani ƙara gaya maka take ni fa yanzu ban da aure wato ta zo ai komi shine ta kai ita kai Bilki da sauranki har yanzu amma Bilki ina so ki san wani abu guda daya shi ni zan maki wata tambaya Bilki kafin ki aure ni kin taba samun tarihin rayuwar Dukko kuwa kin san waye Dukko kin san me ake nufi da Dukko kin san waye ni to bari in ga miki wata magana idan kika dubi duk 'ya'yan da ke cikin gidan nan gabaki ɗayansu ɗaya bayan ɗaya kowa uwarsa daban biyu ne kadai suke uwa ɗaya uba ɗaya amma dukkan su sauran kowa uwarsa daban kuma babu wanda uwa suke zaune a cikin gidan nan ni ba na zama da mace kina haihuwa zan sake ki mace ni a wurina yanda kika ga wannan rigar ta jikina wadda na sa jiya daban ta yau daban haka nake wannan karamin al'amari ne kwarai da gaske mako to gaskiya ni ba zan yi da wannan wani abin da baki sani ba domin Allah ya min arziki ya azurta ni da yaya alhamdulillah barakallah kuma Allah ya musu albarka bari ki ji wani abu matan da ma ni ban haihu da su ba na sake su ban sa adadin su ba waɗannan da na haifa na san iyayensu saboda haka ko ina aka zo man da yaya ina wani na sani ni ba zan iya ba kawai ba zan iya ba wato kana nufin kenan in sa rai nan gaba akwai su tuttudin za su zo kenan ko kwarai kuwa wannan ai yaudara ce lokacin da zaka aure ni iya ƴaƴanka na cikin gidan da su kadai ka gaya min baka gaya min cewa zan ga wata kwamba daga baya ba yawwa saboda haka ni ba zan iya ba ba zan ɗauki wannan ba san ba zan iya ba naji waɗannan maganganun naki da kike yi me wannan yake nunawa ko me kike nufi ina nufin kawai ka sauwaka mu idan har haka abin yake ba zan iya ba Allah sarki Bilki kenan to inda wani ya rawa ya samu kuɗi idan wani kashin tsiya zai sha wannan abu ne mai sauki ina iya sauwaƙe maki kamar yadda kika nema ni ba wani abu bane a wurina fa yadda kika san in sumbule takalmi a kafata haka wani abu yake a wurina ne kana nufin ka ce zaka iya kwarai da gaske makuwa ni kake gaya haka sosai kwarai da gaske Dukko kalle ni faɗa da kyau faɗi da babban baki wannan da ƙaramin baki ni kake gaya wa haka ni kake kallon ido na kake gaya mu wannan maganar zan faɗauki mataki wallahi ba zan yi da wannan ba zan ɗauki ba lalle Bilki kin samu sa'a ta ne kawai na yi laushi na yi sanyi ba na faɗa a faɗa makulli nake badawa kafin in fito in samu ɗaki na a kulle wai ina kika shiga ne nazo ina ta neman ki ban ganki ba ina can gurin wannan tsohon ni gaskiya umma ni na gaji da zaman gidan nan ni na gaji da shi kawai ni fita zan yi ni gara kawai mu rabu mafita kawai ya kamata mu fara nema wa kanmu yanzu don wannan abin tsoro ne tunda aka fara kawo da wata rana 10 ma za a kawo mana idan haka ta kasance kin ga mu kuma budget din mu ya ruguje shine kawai mafitar gara in bar gidan nan ni ba zan iya ba haka ne amma ba rabuwar bace mafita domin idan kika rabu da shi kin yi asara kawai ba lalle bane ki sake samun mai kuɗi kamar shi kar ki manta kin dade a gida kina zaune baki aure ba to shikenan to gaskiya umma in dai haka ne to gaskiya sai dai kawai shi alhajin ya bar duniya ta yaya za a yi mu kashe shi yawwa umma idan har haka ne cikin ruwan sanyi ne zan iya sa masa poison a cikin wani abin ya sha ya mutu in kwashi tilminin ta kaba na in yi tafiya ta in zai in samu jari in kafa kaina amma in dai ba haka aka yi ba to akwai matsala amma ta yaya za mu yi mu kashe shi ba tare da kowa ya fahimta ba ba wanda zai fahimta ni dai amincewar ki kaɗai nake nema Mele da kin zo cikin ɗabi'u ta musulunci shi ya sa na ji tsoron Allah
Ni koma ga Allah na subhanahu wa ta'ala kuma Allah sabka musu. To jimana. Jimana. Ya. A sha sigara a busa hayaki babban yaya tsaki. Sa idan ka ya kai. Wai ina ruwanka ne. Yaya. Wani karaɗe mu. Dama kana shan taba kai ma? Waye ne? Wai waye ne? To ku tashi ku ware daga falon nan. Tashi ku ware. Za ka ware ko ba za ka ware ba? Ni ma ka ware na ce. Wannan abin da kike yi umarni kike bayarwa ko me? Umarni nake bata. Baki san cewa babu wani wanda ya isa cikin gidan ne ya bada umarni daga ni sai Alhaji ba? Kai kuma awa! Ai a gidan nan mai bada umarni daga Alhaji Dukko sai ni Hajiya Bilkisu Dukko.